an farkon zuwan ka wannan channel din ka danna mana da a channel din mai suna Region MZ TV Shakatawa TV. Mun gode. Wannan yau za mu muku tallan wani application ne wanda za ka rinka samun kuɗi a duk sati sama da naira 20,000. A wata ko za ka samu sama da naira 30,000. Don Allah ya farkon zuwan ka wannan channel din ka danna mana subscribe. Kuma sannan duk wani babba da kake neman lambar shi ko shugaban ka ko waye yan fim san ga sanan dai yan kwalla daga sun danganta to ta cikin wannan application din zaka yi chatting da mutum really kuma ka samu number shi. Yanzu don haka in nuna muku yadda za ku yi ku samu link din application din, domin application din ba shi a Play Store ba shi a wani app, yana cikin gurin waɗanda suka kirkira. Za ku je ku nemi link din application din, za mu ma mu ijiye muku link din application a ƙasa description din wannan bidiyon. Idan a Facebook ka ga wannan bidiyon za ka ga link din shi a cikin page din, kuma za ka gani a ƙasan bidiyon. Kuma sannan za ka samu link din wannan bidiyon a link din wannan application din a cikin wannan bidiyon da za mu sa. To gashi nan za mu fara muku insha Allah. To kamar yadda kuke gani ga application din nan Instagram Money 2020. Wannan shine application din da muke baku labari. Sai ka danna haka kamar haka ka shiga cikin application din. To gashi ne yana yi kuɗin jira shi. Gashi nan jama'a, ya kamata ku ɗan jira shi. In dai kana so wannan application din babu zaman banza, duk wanda ya kalla bidiyon nan domin Allah ya mana sharing ga 'yan uwa don su amfana. Kuma wannan application din za ka samu karuwa a rayuwanka, za ka samu kuɗi. Idan shine sanadiyan arzikinka za ka samu arziki. Ko da baka application din, 'yan makaranta suna amfani da shi, mutane kala-kala suna amfani da shi. Ta ciki za ka samu labarai, za ka samu aiki a iya online ma ta cikin waya, kana zaune a gida kuma za ka rinka cire alert ɗinka, za ka rinka ganin receiving alert na kuɗinka duk wata insha Allah. Ko dai ka ci gaba da chatting da application din nan, duk abin da kake so ka rubuta a application din nan insha Allah za ka samu. Ko me damuwanka ya danganta irin wayannan abubuwan za ka samu a cikin wannan application din. To gashi nan kamar misalin kamar haka application din nan ya bude, gashi haka za ka danna musu OK kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan allow. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya ce enter your name, za ka sa sunanka a nan gurin. A description din kai ne za ka sa abin da kai niyya a nan. Sannan kuma na biyu a nan za ka sa date of birth ɗin da kake amfani da shi. Sannan za ka yi selecting gender a nan. Sannan na hudu a cikin wani application ɗin nan gurin za ka sa hotonka. Sannan kuma dadi da nan ka yi comment, ga private, ga online icon. Sannan kuma ga sharing, ga notification, duk a cikin wannan application din. Sai ka danna gashi nan za ka ɗauko hoton ne yanzu, ko nan za ka zaɓi hoton ne daga cikin abinka. To mu nan muka zaɓa, sai mu shiga mu danna select.
gashi nan bara mu sa passport ɗinmu ya wuce. To gashi nan na buɗe application ɗin kamar haka. Wannan hotunan da suke cikin wayana ne kamar haka. To yanzu ni zan shiga nan application ɗin ne a ciki, ko wannan ko kuma dai bari in shiga wannan. Gashi nan yana ɗan saci ne. Nan za ka zaɓi hoton kai ma da za ka yi amfani da shi ne a cikin wannan application ɗin. To kuma haka gashi na zaɓo hoto, ba zan zaɓo hoton da ran wannan ba ne tunda duk gwaji muke yi. Sai ka zo nan ka sa suna ka cike, bari mai amfani da sunan channel ɗinmu. Sai mu zo description ɗin wannan, sai mu sa abin da muke niyya. Sai nan gurin date of birth, sai ka zo nan ka yi selecting kamar haka. To yanzu mun gama cike nan gurin, ga gurin da za ka danna 7 a ƙasa, ga gurin 7 nan a ƙasa. Sai kai ƙoƙari ka danna 7 kamar haka, ga shi nan yana 7. Gashi na ya wuce kamar haka. To da haka cikin wani application ɗin kana chatting da mutum za ka samu aiki, ka samu kuɗi sama da yadda kake tunani a cikin wannan application ɗin insha Allah. Nan gurin da za ka yi rubutun da kake so, nan ga mutanen nan da su fara chatting a ciki, nan gashi ga irin manyan mutanen da su fara chatting a ciki. To kai ma za ka iya shiga nan haka, kamar misali kayi haka. To gashi nan yanzu baran na magana, bari ku gani. Gashi nan na ce salam, zan samu nawa duk sati a cikin app ɗin nan. To yanzu na riga na yi magana, yanzu wani za ku samu, wani zai min reply, zai gaya mun yawan adadin kuɗin da zan iya samu a ciki. Yanzu muna jira ba mu samu wanda zai faɗa min kuɗin da zan rinka samu a cikin application ɗin nan duk sati ba tare da ɓata lokaci ba. Ga gurin sharing, waye take wanke ka a wurin? Daga wurin suke. Gashi nan muna jira wani, za mu samu wanda zai mana reply
yanzu to ga wani nan mun samu ya mana reply ya ce za ka iya samun naira 50,000 a cikin app din nan. Ga shi DJ ABC kuma ya mana reply ya ce za mu iya samun naira 7,000 a ciki. To kamar misali ga shi na ya ce ake biya, to kamar misali za ka tura mai da adres ɗin sunanka, gashi nan. To da haka za ku yi magana aikin me zai ma, ko sai dai ya ce ka je ka yi sharing ɗin hoton shi ko wani page nashi ko wani blog nashi wanda ka san mutane suna bi. Kana zuwa ka yi sharing za ka zo shi yana gani zai ga sharing ɗinka ne, sai ka zo nan misali haka ka tura mai da account number ɗinka, sai ka sa mai account number ɗinka. Gashi nan bari muku wannan. Kamar misali yanzu in kai zaka tura mai da account number ɗinka kamar haka, zai ce to ba matsala zan turo ma, to shi kuma zai zo ya tura ma. Nan kuma za ka yi sharing ga 'yan uwa su amfana. To jama'a, wannan bidiyo namu a nan ya tsaya. Don Allah in farkon zuwan ka wannan channel din ka mana subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Mun gode 100 bisa 100 jama'a.